Sayyidi Abi Talib kai nake wa baitoci, sanda annabi na gunka ban je kuka ba. Sayyidi Abi Talib kai nake wa baitoci, sanda annabi na gunka ban je kuka ba. Na cike abbansa sai ya yi ƙaura, sai ya da Amina ita kawai ta zamtai saura. Ta kaɗai ta cikin iyaye ta zama mara, dan a san wuturi ke cikin ta ba bibi ba. Abdalla kan Amina bai aure ba, ita ma kafin Sayyidi ba ta yi aure ba. Ita da shi in ka cire su ba su san kowa ba, haka bayan mutuwarsa ban ji ta yi aure ba. Sayyidi Abi Talib kai nake wa baitoci, sanda annabi na gunka ban je kuka ba. Na kaɗaita a mata ta kauna ta yi musu nisa, dan a san na daban ne shi arzikin da ta kunsa. Shi ake wa yabo a cikin sama har da ƙasa, dukka mai san al-Mustapha ba zai kai su ba. Mahaifin Aqilu da Jafar, ya mijin Fatima sirikin Fatimatul Kausar, ya shakikin Abdalla mahaifin Al-Mukhtar, sanda annabi na gunka ban je kuka ba. Sayyidi Abi Talib kai nake wa baitoci, sanda annabi na gunka ban je kuka ba. Ya dare dukkan mutuncin ma'aiki na tsab, ya nasu su sauke shi ya kusanta da shi dab, ya fi ƙaunarsa a kansu ‘ya'yansa kakaf, shi ya sa tarihi ba za ya mance shi ba. Yin Rasulu bai bacci ba, kuma baya cin komai in Aminu bai dawo ba. Ya gwada masa kauna ba karama ba, shi yasa annabi ba zai kiyaye mai rana ba. Sayyidi Abi Talib kai nake wa baitoci, sanda annabi na gunka ban je kuka ba. Maka an rasa ruwa ana yin kuka, sai Abi Talib ya ce duk ku bar yin kuka. Ni ina da marayan da shi yake hana kuka, sai ya ɗauko manzo gabansa ba baya ba. Da yabo gare shi har baitoci, arzikinka maza da mata gaba ɗaya sun ci. Da dama da na faɗa cikin larabci, amma a koma a yi bincike a barta ba. Sayyidi Abi Talib kai nake wa baitoci, sanda annabi na gunka ban je kuka ba. Shi ya san da nubuwa ta ɗahatin kan saura, dan a hanyar shamsan da ya yi gamo da bahira, ya faɗa wa Abi Talib cewa ba saura, annabin ƙarshe ke gurin ka ba kowa ba.
bakinsa mai tsara, ga irin amsoshin da aka ji gurin nasdura. Gun Abi Ɗalib ake zuwa ayi bishara, shi yasa shi ya fi sanin ɗaha ba wasu can ba. Sayyidi Abi Ɗalib kai nake wa baitoci, sannan annabi na gunka ban je kuka ba. Shi ya ce wa Ali ya je ya bi shi kar ya rabu da shi, shi yasa bai rabuwa da ɗaha sai dai bacci. Abi Ɗalib ya yi wa ma'aiki wasu baitoci, in na ce sun yi 10,000 ban karya ba. Wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassadu fi turabi dufina, fasda bi amrika ma alayka gababatun wabshir bidhaka wa karra minka uyuna, wada'utani wa alamtu annaka sadiqun wa laqad sadaqta wa kunta thamma amina, wa laqad alamtu bi anna dina muhammadun min khayri adiyanil bariyati dina sayyidi Abdul. Haushi in waɗansu na sukar shi, ƙin jinin ɗansa Ali ne yake shafar shi. ‘Yan kwakakya Ali gwargwadon bugun numfashi, munafiki ne kai in ji ɗaha ba jini ba. Sayyidi Abi Ɗalib kai nake wa baitoci, sannan annabi na gunka ban je kuka ba. Masa aure na Khadija Ɗahira, shi ya kare shi yana a kawo masa sara, ya katange Al-Mustapha ma'aikin tsira, shi ya sani ba zan ki in yi mai bege ba. Fati aka iya sukar manzo, sun sani inda ya kananan gwani jangwarzo. In suka yi taro suka yi mitin suka yi dandazo, in kananan to duka shirin su bai karfi ba. Sayyidi Abi Ɗalib kai nake wa baitoci, sannan annabi na gunka ban je kuka ba. Shekarar mutuwarsa ɗaha ya sa mata suna, shekarar ɓacin rai ya kira ta ɗaha nabina. Ya kamata ku gane batun ga ya ikiwana, ɗaha ba zai ji haushin mutuwar arne ba. So dan za ka ganni ba na buya, ka zo mu tattauna na baka hujja ba ƙarya. Manzilin warure a yabo ba na sanya, in ka ƙara taɓa shi ba zan ki in dawo ba. Sayyidi Abi Ɗalib kai nake wa baitoci, sannan